Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyana, ina farin cikin sanar da ku na buɗe YouTube channel wanda zan dinga kawo muku daɗaɗɗen littattafai na irin su gidan gado, wa zan aura, ɓoyayyar ƙulli, gwaji kafin aure, sanadin abayar sallah da dai sauransu. Kar ku gaji, ku bibiye ni sannu a hankali. Duk wanda kina buƙatan karanta littattafan Ziyar Mutan Zazzau, kina ta nema baki samu ba, to ki bibiyi channel ɗina insha Allahu. Da sannu a hankali zan kawo muku gaba ɗaya littattafai na da na rubuta, har ma da wanda nake kan rubuta da yardan Allah. Ke dai kawai ki yi haƙuri, ki jure, ki ci gaba da bibiyan channel ɗin nan. Sannan in wannan ne farkon shigowanki channel ɗina, to da Allah da kin shigo, ki danna min subscribe sannan ki danna alamar ƙararrawa. Hakan zai sanar da ke da zarar na ɗora sabbin shirye-shirye na. Na gode, Allah saka da alkhairi. Ku ci gaba da bi na Ziyar Mutan Zazzau.